wannan fa abin da Shehu Tijjani faɗa kenan kai tsaye yana wato ainihin ganin annabi a hali na farke. Yanzu wanda ya shekara sai da annabi ya bar duniya da shekara 1100 da wani abu sannan a haife shi, idan ya zo ya ce yana ganin annabi, yana wa annabi tambaya, ga shi ga annabi babu wani abu a tsakaninsu, wannan magana ce ya kamata ta zama zato, ta zama ƙarya, ko ko hadisin annabi da yake hadisul ahad? Ta ya mutumin da ya shekara tsakanin shi da annabi shekara 1000, to wai wanda ya yarda da wannan fa, wanda ya yarda da wannan a matsayin aƙida, wai Shehu Tijjani da ya shekara 1000, annabi ya shekara 1000 da wani abu sannan a haife shi, ya yarda maganar da ya faɗa cewa yana ganin annabi, annabi na bashi sako kai tsaye, wai ya yarda wannan daidai ne, wannan gaskiya ne, wannan ba zato bane. Amma hadisin annabi wanda wasu ɗaiɗaikun sahabbai ne suka ruwaito, ba jama'a cikin sahabbai ba, wai wannan bai yarda da shi ba, zato ne, wannan ƙarya ne, bai yarda ba, akwai shakka da kokonto. Amma wannan magana babu shakka ko? Shehu Tijjani ya ce yana tambayar annabi direct ba indirect ba, yana tattaunawa da shi direct ba indirect ba, bayan tarwarsa da annabi saboda shekara 1000, ita wannan ba zato bane.